Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon da sauraron mu. Sunana Abida Adam wacce za ta gabatar muku da sabon shirin mu mai kayatarwa da kuma nishadantarwa. Gasa nan muka shirya akan zuzurutun gwanayen mu da kuke gani guda uku. Wanda ya bada damar su ci waina guda 10 da coke guda 1 ana son kuma su cinye shi ne nan gabaki daya. Take son mutum ya cinye shi a ƙasa da minti 5. Wanda kuma har yin mutum ya samu ya cinye shi yana da damar da zai samu zunzurutun kuɗi har naira 10,000 cash. Kawai jaruman mu da fatan dai kun shirya. Mu je. 5 minutes. A hankali. First winner 10,000. Hey! Hey! Kowa ya kwantar da hankali. In kai roshin ba ka taɓa cikin amma kai a hankali ko sai ga lokacin da kake hankali sai roshin sa tsaya kai kuma kana ci. Akwai sauran time fa, akwai sauran time sosai. Za ka yi sakon 25. Sakon 25 aka yi kawai. Come on. Ringa dan magana ringa dan magana to wanda first awali zai ci hey first position thank you Naira 10,000 ne nan kashi za ka samu wanda ya sauri naira 10,000 minti 5 naira 10,000 waina ba awali ya lissa ba ta ba waina guda 10 da ita suke so a magana normal wanda ya roshin ba zai ci ba dukkan zuwa da zai ci awali ya bacci ta kai mutu daya aka yi yanzu mutu daya akwai sauran minti 4 ba akwai sauran minti 4 a hankali awali kai ne jan kuma awali a hankali awali ya ci biyar dan matsa haka ya ci biyar ya ci dan ja ya matsa haka minti ne ka cinye guda biyar awali kwakin na a hankali sauran minti biyu Kai, ka daina mana. Wai hankali ba wanda zai biya. Ka zuwa na zai mutu dukan latti. Me karfi. Wai mun wai bidiyo za a yi? Saura min TV ba. Saura min TV ya wani. Ina ganin tafin ba. Na gaskiya tafin da aka sa bikin wani. Allah ba zai yi ba. Awali
sakonni ya rage. Wannan uku ne ya rage naka. Wannan ka dinga da biyu. Awali Gaskiya mun wannan da rage ma saban wannan sai ya shanye kofi. Wallahi sai ya shanye. wallahi sai ka ji ona ma Awali sauran minti da. kai Magana ba wanda ya ci.